kai wannan wace irin tsiya ce da duk yanzu fa Muhammad Albishir yana duk ba za mu ji wannan wahala ba. Kai yanzu baka san Muhammad Albishir ba? Ni kana bani labarin Muhammad Albishir, kana bani labari ni ba sani ba ga wani ake ciki a cikin harkar nan. To Muhammad Albishir shine dai wanda ya fito takarar wannan abu mai ake ce mai ne dai kai abun nan dai nasu ka san mu ba karatu muka yi ba balle mu sani. Shine dai wanda ya fito takara dai a Yobe. Dan takara. Shine a jam'iyyar Lema? A'a a jam'iyyar wannan abun tsintsiya. Shine ya fito. Shine ya fito dai mai taimakon talaka ne da a cikin Allah yana nan ma mu ji wannan yunwar ba wallahi ba za mu zuba da hannu muna huta yunwa ce ta kai mutum a Najeriya yunwa kai Kai, wai ya ake ciki ne ni na aiki yaro ma nan zai karɓo min gari na jika ban same shi ba. Gari? To a he ka mu sake samun zama ai. Daga ji an ce za a ka gari? Ai ne. To yunwa muke ji ai. To wai dakata mutumin nan fasatin nan fa zai dawo. Wani mutum yoyi? Muhammad Albishir ma. Muhammad Albishir je mai gidanmu da wanda muke saran zai zo ba mu wani abu. Shi ne cikin wannan to ranar Juma'a zai zo. Ranar Juma'a zai zo. Ranar Juma'a ka ce bayan dawon bayan yake zuwa wanda kuma ce zai zo ai kuma gidan yanzu zai. Ranar Juma'a zai zo. Muhammad Ashara ne faɗa mun cewa ranar Juma'a zai yanzu muka gama waya da yi ya ce mun garanti ranar Juma'a sai mu in yazo har ya tafi mun dina cin garin kwaki. Ba za a samu wanda zai kai mu gurin hibane mun dina cin garin kwaki nan dai ma gura da shi. Ga Muhammad Ashara? Mun dina cin garin kwaki da kai. Mun dina ce yau yanzu ma to kariya zan yi. Kan ajima. Za mu sha dai yanzu mai kyau da ya kake wani magana kai kurin da lissafi da. Zauna dai a tsakiyar nan wani duk da dai ba kyau zama a tsakiyar mutane. Dan uwa dai zauna. Irin wannan aikin. Zauna dai dan uwa. Ni fa na gaji da laluran garin nan gaba daya. Ka san wannan abokan nan kaga su ma ana. Da ainihin wa suke ji. Daga ɗayan ya hamma yake wa. Yi aradu. Kai. Allah ya kiriya, Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Ya gani? Wallahi kai baka bari kawai. Ba da di. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam ya ne? A'a kai da hannun damu fa ake gaisuwa. Kai yin wannan kyale da ban ma san da to ni kenan ai. Wannan da gani wa garin gaban yawa. Ka bar wani lissafin ganin gaba. Ka san me yake faruwa? Kun san me yake faruwa ma dai tuku? Me yake faruwa? Kana lissafin kwanaki? Ina lissafi. Yau na kwana nawa yau? Na san lissafin da kake fa. Da zumin yawa da wani rabul ashira. Ya Allah. An gama magana. Kai karara ya baka ce an gama magana. An gama magana. Ban gane an gama magana ba. Ranar Juma'a Muhammad Albiri zai zo. Da Allah fa. Ya sanja yanayin da ta ranar Juma'a zai dawo. To ni ɗazu muka yi magana da honorable ashara. Bai gaya mun ba. Canja lissafin taho da aka yi ranar Juma'a zai sauka. Ko shi ne wanda na ji an ce zai zo bikin. Koyan yaran ne ka mara Malam Hassan sunan Hassan Fari zaka ce Hassan Fari. Kai ka hanzar ta ka mana kwakin nan da Allah. Kai da Allah ka gaggauta ka kaka kwakin nan da Allah to kare za a kan ajima da Allah kai kana nan kana. Je ne yin fada shi Muhammadu baya son ya ji ana fada ya kuke haka ne ku yanzu dai garin da ya fi. Yazo yi jumana yazo muka je gurin nan nashi wai aka mika mana wai garin da muke ci da siga. Wutar ma mu ci kamas ba siga da ayajin arago. Za mu je da ci ne ko mu je da ci ba. Ni ba lissafin cin garin baki ba. Da bara amma misali. Yanzu misali. Ka tafi Kano ba ku ka je gidan mai kudi. Za ka dinga lissafin cin abinci ba na ma? Ai wannan lissafin da yake ayyana kasan tsohuwar rayuwa ce. Wannan lissafin da yake wannan babi ne da in Muhammad Albishir ya tuna wata rayuwa ka daina tuna wata rayuwa wai da mu ci garin kwaki kamas da mu ci garin kwaki bai sun ka daina wannan lissafin. Muhammadu in yabo ka san dabjan kaji fa na gaji ma. Ka san kaji ai. Da fa na shirye fa zan bar garin nan fa. Dan uwa ne yanzu ya fahimtar da ni zancen albihir din nan. Na zan ma da yanzu da nace ni ba inda zan yi. Amma da a shiri na tafiya musu labarin. To ai hakuri a samu waje a zauna. Yanzu garin ne zai kawo Adamu Dafi. Yanzu garin an ne turo ni ma muku alkai. Yanzu gari muke jira mu da samu waje ku zauna. Alkhairi zai sauka. Samu waje ku zauna. Ka san alkhairi zai sauka zama ake. Zauna. Ya akai ya. Kana ji zama. Mun yi magana da su da honorable ashara. Kun yi magana? Sosai ma mun yi magana. Ya ce a miƙa mai saƙon gaisuwansa zuwa gare ku. Mu kenan. Ni alai dan uwa. Kai alai dan uwa da aboki na fi'u da aboki malam Usman da aboki malam Adam da ni kuma nan Prince Amedi da kaina. Da mutane da ce ga baka san na musu waka ba? Na samu labari mana haba to. Bisa wannan ma waye ma sunan mawaƙin nan? Simul. A'a me sunan